Abin da ya sa na yanke shawaran auren mata biyu a rana ɗaya, ina so na yi koyi da alkur'ani mai girma, suratul nisa sura ta 4 aya ta 3, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a fara da auren mata biyu, uku, hudu. Ita Maryam ita ne wanda na fara soyayya da ita ce wanda aka fara kai kuɗi gidansu aka biya sadaki. Kafin nan ita Maimuna Allah ya haɗa ni da ita, aka kai kuɗinta, kuma a ƙa'ida wanda aka fara ɗaura aurenta ita ce uwar gida, wanda aka ɗaura aurenta ta biyu ita ce amarya. So dalilin da yasa na ce ga amarya na Maimuna, uwar gida na Maryam. Ga ɓangaren amarya da ita uwar gida da iyayen uwar gida da iyayen amarya, an ta ganin abin ba zai yiwu ba, amma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da cewa abin zai yiwu. Ina da burin auren mata biyu tun can. Akwai abokanai na da 'yan uwa, wani lokaci idan na yi musu maganan cewa in Allah da in na tashi aure na zan auri mata biyu, wayansu suke ce min baka kawo mana mata ɗaya ba, kana magana za ka auri mata biyu. Na ce insha Allah, in Allah da zan auri mata biyu. Sai kuma gashi Allah ya zo ya cika min burina. Abin da yasa ba zan iya haƙura na auri uwar gida bayan wata biyu na auri amarya ba shine saboda ina so na yi koyi da wannan sunna ta alƙur'ani, na samu wannan ladan sunna. Ta iya yiwuwa wannan sunnan ta yi sanadiyar shiga na aljanna, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa ƙarfafa min gwiwa wajen ganin cewa na yi musu adalci duka.